Salamu alaikum barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode. To da yake kana magana kuɗi nan ma ga labari. To bismillah. Majalisar Dattijai ta ba da umarnin a kamo tsohon shugaban hukumar NNPC Mele Kyari kan batan kuɗi tiriliyan 210. Tiriliyan 210? Tiriliyan 210 na baba. To ka san akwai wani babba a Najeriya ya ce kwakwalen 'yan Najeriya fa ba lallai da kalau suke ba. Ni wannan ba ta wajen ma ne garare ma ta adirinsa ba. To adin shugabannin kasar Najeriya ba ne da wannan kuɗin. Shugabannin kasar Najeriya kaf tun daga kan waye zuwa waye har yau ba shugaban kasar da aka same shi da zargin ɗiban tiriliyan 200. Tiriliyan 200. To a da garba baka san sa'a ta fi sammako ba. To Allah ka raba mu da irin wannan baka sa'a. Shi wato sa'a ce ta ishe shi idai bai wannan ake zargin wannan kuɗin a ilalibo su? Tiriliyan? To ko kuɗin yake ci kamar dusa. A da garba kowa kaga ya kwana a ƙasa bai samu katifa ba. Kai Najeriya akwai mutanen banza. Allah ka shirya mana 'yan Najeriya ka shirye mu gaba ɗaya Ubangiji. Wannan labari ba ji daɗinsa ba. Tiriliyan 200 kwanan na ake tambayar wani ana laliban biliyan 75 a wurinsa. Muke ta mamaki ne da kai muna takaici. Kana mamaki ne da ban yi mamaki ba na baba. To ai kai ma ka gane kana iya yi zaka iya samun dama kai tunda kai ma ka san yes ka san no. Allah ya shirye ku. Allah ya shirya mana ku. Dan biyo maganin ta kadarin dan yaro. Ai ko wuta ba za ta fasa janta ba tana nan a jajar ɗinta. Kowa ya shige ta ko sai ya koma. Alhaji Garba duk wasu sadakar da ake da kunu a ƙarshen watan azumi sare mutane. To wannan ai kai ka sani ni ba zan fidda haram in gane halal ba. Allah ne zai tattara yi hisabi. Ni zan yi hisabi ne Kabiru. Amma dai wannan bayan Allah ana zargin tiriliyan 100. Ai Kabiru. Garba Kore ya sake nana ta kudirinsa tare da yin fallasa a cikin ƙasa cewa za su yi 'yan sabuwar tafiya ƙasa-ƙasa domin 'yan ƙasa ba sa tare da su ko ɗaya. APC ita ce zaɓin sa kowane irin mataki a Najeriya. To Kabiru mai girma shugaban ƙasar Najeriya na ga ya kuma wata magana yau mai ma'ana mai daɗi. Ya yi kira ga hukumar EFCC da ICPC cewa ba sani ba sabo babu zancen jam'iyya. Ko ɗan APC ko ɗan AD ko ɗan wace jam'iyya ne mutukar ya ɗebi kuɗin Najeriya a kira shi a kamo shi dawo da su. To kaga anan shi ake cewa siyasa ba da gaba ba kuma kai adalci kar ka nuna bambanci. Ba komai anan sai mutum ya shi munna shi ya tsallake domin duk zarge-zargen da ake na cewa ana kama wasu to su ma yan APC sun gasa nan ba su tsira ba. Tinubu ya ce abu kowa ya ɗebi kuɗin Najeriya ya dawo da su. To kaga wannan shine demokradiyya yi da adalci. Alhaji Garban tambaye ka. Bismillah Kabiru. A matsayinka na direba kana tafiya akan mota ko mota haya ce da kake neman fasinja. To. Sai ka zo ka iske mutum biyu kuma kujerar mutum ɗaya ce ta rage ma da ɗan gida da baƙowa za ka ɗauka. Wanda ya riga hawa tun da ba yadda zan yi. Wanda yi kokari ya riga hawa shi ya samu guri ai ko Kabiru. A guri dai suke kai kuma wannan ya ce da ka ya gaida ka. Ai ka ce saura gurin mutum ɗaya. Ko ba haka ka ce a lissafin ka ba. Na ce kuma da bako da ɗan gari a guri guda wa za ka ɗauka. To wannan ya riga hawa shi ne ya samu kujera. Kaga ba zan sako shi ba a nan ne zan yi adalci. Wanda ya riga hawa duk wanda ta tsaya ya riga hawa ya zara wannan guri guda ɗaya an shi ɗayan da bai hau ba ya san ba guri da mun ba ya an gaya mar ba. Alhaji Garba hanya ba za ka nuna ido ya san na gida ba kuwa. To ido ya san na gida ce aka yi a adalci ba tambayar nan yin ta kai a buɗe kowa yana ji ko. Ina matsayin direba ina neman fasinja da gurin mutum ɗaya na tadda mutum biyu na tsaya na ce ku zo mutum. Wanne ya riga hawa shi ya samu guri. To ɗayan zai hau kan mutane ne Kabiru. Amma dai 'yan adawa na zargin cewa wannan umarni ba zai aiki ba har sai an gama da 'yan adawa masu ajiye muku kaya akan hanya sannan ku kalli gida. To an shi aikin sai ba da umarni shugaban kasa ko? Ko kai a gidanka iyakaci ka ba da umarni ka ce a yi dambu ko a yi maka rama ko a yi maka dan wake. Amma Alhaji Garba an ce inuwa gajimare ba ta hana jin zafin rana. To ita inuwa gajimare? A ba ta hana jin zafin rana. To ba inuwa ba ce kenan. Ita dai inuwa ai tana maganin rana. Ai inuwa. To sai a canza inuwa gajimare suna. Ko ba haka bane? Ba ka tsammanin wannan wani salo ne kawai da karkatar da kan 'yan Najeriya. Shugaban kasa dai ya ga abin da ya ce dan ko Kabiru ko ne irin salo ne ma ku kalu da sabon ku a matsayin salo ne. Shi dai bakinsa ya farta. Ya yi doka ya yi kira cewa ba bambanci. Duk wanda ya ɗebi kuɗin Najeriya a kira shi da su. To me abin zafi kake ta jaddada? To da yake kana magana kuɗi nan ma ga labari. To bismillah. Majalisar Dattijai ta ba da umarnin a kamo tsohon shugaban hukumar NNPC Mele Kyari kan batan kuɗi tiriliyan 210. Tiriliyan 210? Tiriliyan 210 na baba. To ka san akwai wani babba a Najeriya ya ce kwakwalen 'yan Najeriya fa ba lallai da kalau suke ba. Ni wannan ba ta wajen ma ne garare ma ta adirinsa ba. To mai bai da su?
Tiriliyan ɗaya fa ta bai yawa, rabin wannan Najeriya ta bu Kabiru, Allah ka kare mana wannan Najeriya. Alhaji Garba ƙasa irin Najeriya menene abin a ɗaga ma a magana tiriliyan 210. To an duk shugabannin ƙasar Najeriya ba ne ɗebo wannan kuɗin. Shugabannin ƙasar Najeriya kaf tun daga kan waye zuwa waye har yau ba shugaban ƙasar da aka same shi da zargin ɗiban tiriliyan 200. Tiriliyan 200. To Alhaji Garba baka san sa'a ta fi sammako ba. To Allah ka raba mu da irin wannan baka sa'a. Shi wato sa'a ce ta ishe shi idai bai wannan ake zargin wannan kuɗin a zaɓi ilalibo su? Tiriliyan? To ko kuɗin yake ce kamar dusa. Alhaji Garba kowa kaga ya kwana a ƙasa bai samu katifa ba. Kai Najeriya akwai mutanen banza. Allah ka shirya mana 'yan Najeriya ka shirye mu gaba ɗaya ya Ubangiji. Wannan labari ba ji daɗinsa ba. Tiriliyan 200 kwanan na ake tambayar wani ana laliban biliyan 75 a wurinsa. Muke ta mamaki ne da kai muna takaici. Kana mamaki ne da ban yi mamaki ba na baba. To ai kai ma ka gane kana iya yi zaka iya samun dama ka yi tunda kai ma ka san yes ka san no. Allah shirye ku. Allah shirya mana ku. Dan biyo maganin ta kadarin dan yaro. Ai ko wuta ba za ta fasa janta ba tana nan a jajar ɗinta. Kowa ya shige ta ko sai ya koma. Alhaji Garba duk wasu sadakar da ake da kunu a ƙarshen watan azumi su tare mutane. To wannan ai kai ka sani ni ba zan fidda haram in gane halal ba. Allah ne zai tattara yi hisabi. Ni zan yi hisabi ne Kabiru. Amma dai wannan bayan Allah ana zargin tiriliyan 100. Kai Kabiru. Kai dan Najeriya. Amma kuma ya fito magana ya ce bai kamata ana mai terere ana bayyana neman sa ruwa a jalla ba. Akan wannan din ne terere? Ya ce bai gamsu da wannan tsarin kiran da ake masa ba. A kira shi kawai zo. Allah. Ai tiriliyan 1 tak in ya dauka. Ai ya san abin da ya tara. Tiriliyan guda in ya dauka. Kai Kabiru. Wai Allah ka raba mu da wannan irin masifu na Najeriya. Alhaji Garba ina masifa wa tiriliyan 210 kake ta zuzutawa. Wai shin yanzu ma wace jam'iyya yake yanzu Kabiru? A'a dan kishin kasa ne. Dan kishin kasa dan bata kasa dai. Ai wannan kalma ɗaya ce kawai ba zan iya faɗa ba mai ta na kashe waya wallahi na faɗa. Ko dai dan kishin kasa ko dan in kasa. Ai wannan ka da Allah ka raba mu da irin wannan. Ka ga mu mutanen gari ba su san ba. Ai ba za su gane ba. Ni dai ina tabbatar maka cewa ba dan kishin kasa bane dan din kasa ne kawai. Allah ka tsale ba daga sharin irin wannan mutane. Alhaji Garba ko kai fa ka gansu babu tarko akwai saka dana ka dan tsama. To ai wannan kudin na gansu ba sai aka yi da asibiti. Ina zan yi da su bai zan da su. Kabiru. Na'am. Ai kaga sai barawan tukunya ne ya tafi da barawan zinara kana ji? To ne baba. Barawan tukunya da barawan zinara suka tafi sata. Da suka je suka danna sata. To shi ɓaran tukunya ya sani kawai ya ɗauka ya je ya sayar kwabo ya sayar kowa biyu. Shi ku ɓaran zinara ya san aka yi ciniki tukunya mata yi kaɗan. Kana ji? Sai ya ce ka ɗauko tukunya ta mai murfi. Ka zo mu tafi zan baka abin da yi daidai da kuɗin da kake nema. Da aka je aka sai da zinara aka zuba kuɗi a tukunya aka zuba kuɗi a buhu. Ran tukunya ya ga wannan kuɗi aka ce duk wannan zinara ne aka sato. Sai ya ce to a ɗora min wannan ya fi nauyi. Da aka ɗora masa ya wuce gaba sai ya hari gidan mai zinari. Ya je tikar. Bara zinare ya dauko na tukunya ya biyo shi yace ina wani ne aka rasa sai ganye ya je gidan yana salama da mai zinari. Yace je da zinara ya fito yace je da dare muka zo muka dau wata tukunya da zinara a ciki. Yace an yi haka ita muke cikiya. Sai yace to kudin ne naga sun fi karfin sata ta. Shi ne na dawo in kawo maka su wani kuma shi ya dauki ragowar ka tafi neman sa ka nemo shi wannan dai da na dauka ga na kawo in an je lahira da wannan kudi ba zan iya kare kaina ba domin ban ga abin da zan da su a duniya ban ga abin da zan da su a lahira wannan shi ne dalili to ka gani to ai akwai barawon iya ciki ko Kabiru na baba duniya almara ai satan ma kala ce akwai yanzu irin wannan da muna da guda 20 a Najeriya ai kashe Najeriya za su yi har abada ai wannan sun fi uban yan ta'adda ba. Alhaji Garba kowa ta gana gishi kafarsa ce fa take masa ciwo. Haka ne ma ba shakka wannan haka ne. To Allah ka bai kafa lafiya ta daina dan gishi. To wannan kuɗi kai Kabiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Najeriya sai dai talaka ya hakuri. Wannan mutum ɗaya dinga neman wannan kuɗi a gurinsa to ma ka tamma man da ido ka sai magana. Ya ce me? Dokin da baya iya taka laka kasuwar damuna ta fi karfin sa. To ba sai ta zama sai rani ya zo ba ya fita? Shi dokin da baya taka laka ai zai zama sa a gida sai da rani tunda baya son laka. Ni dai da za a yarda da ni da zan iya. Sai an ce to duk gidajen da suke Najeriya kowanne gida a wada ko mutum ɗaya tura ma'aikatar mai ko shara yi kowa ya zama ma'aikatan fetur a Najeriya. To a nan kuɗi suke tiriliyan 200. Tiriliyan 210 tallan cal. To shi wannan ko yanka ya aka gutsura ya ce kowa ya dauke kasansa ai ya gama da Najeriya ya riga ya cuci Najeriya.
kai Allah ka raba mu da barawan Najeriya. To ina kallo magarzaya majalisar wakilai ta ƙasa. To mu je majalisar wakilai. Sun amince da kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya domin inganta tsaro. To ai tsaro aikin da aka sa a gaba kenan. Tsoho magana tsaro yake, yaro magana tsaro yake, mace ma magana tsaro take, namiji magana tsaro yake, masifar Najeriya yanzu tsaro. Kowa yanzu hankalinsa ya tashi a kan tsaro. Da ikon Allah an kusan cin kalibin tsaro saboda kowa yanzu hankalinsa yana kan magana tsaro. To duk abin da kaga al'umma sun ra'aji a kansa gaba daya so suke su bayan wannan abin to Allah kusan ka karshen wannan abin da ikon. Yana nufin ga wanda tafi wari ita ce shan turare da yawa na baba. Komai turare ba za ta daina ba. Turaren zai fita daban, warin zai fita daban saboda mummunan aiki da ai mummunan abu ne gawa. Yana nufin 'yan sandan jihohi ba zai kawo ƙarshen matsalar tsaron ba kenan dama? A'a. Ai fusata ce ta kawo ƙarshen matsalar tsaro. 'Yan sandan jihohi ko za su ba da gudunmawa Kabiru. In ma za su yi wata illa dai bai wuce su zama ma'aikatan 'yan siyasa ba. A kamo min wani a daure min wani. To amma baka sani sai gari ya zauna lafiya ake yin wannan. Dan yanzu matsalar Najeriya kaf ta tsaro ce kowa ta dame shi. Amma 'yan Najeriya sun yi wata sabon magana a kan ku. Suka ce me? Sun ce bishiyar ku ba ta ba da inuwa saboda haka ƙarshen ta wuta. Ai, to ai lamarin Allah ne wannan. Ai da itacen da ya bushe da ɗanye duk Allah ne yake igi su ko? Ya kawo ƙarshen bushashe ya kawo zai kawo ƙarshen ɗanye shi ba. Ba mamaki ba ne wannan. Amma dai ni ina kira ga duk 'yan Najeriya. Kowa ya tayi, ai addu'o'in da ake sun fara karbuwa da ikon Allah. Allah zai kawo ƙarshen wannan masifa da ikon Allah. To shugaban kasa kuma ya ƙare magana. To bai ce Kabiru. Najeriya na kan hanyar farfadowa kan matsalolin da ke addaban 'yan ƙasa da ikon Allah da shugaba Tinubu. Insha Allahu, in Allah da ai Allah muke roƙo. Shugaba kuma mai kyakkyawan magana Allah yana duba harihansa. Ai lafazin mutum lafazin aikinsa. Ai harken mutum yana tabbata a cikin bayaninsa. In ka faɗa alkhairi to za ka ga alkhairi. Idan ya zama kullum bakin ka sharri yake faɗa to za ka yi ta ganin sharri tsakaninka da shi. Alhaji Garba tambaye ka. Bismillah Kabiru. Me yasa biri ya fi jin kunya madubi akan maharbi? Ai shi biri ganin madubi yake kaman wani ne yake zagin sa ko? Tunda bai san shi ba. Sai ga dan uwansa ne yake zagin sa bai san shi ne ba du gaba daya. In ko kaga maharbi ai ya san madubi ko dai ya gyara gashin bakin sa. To amma me yasa ta saboda ba ta son shahu a gida? Cinye ta yake cinye yayanta, ai shi annoba ne, to ita ko annoban nan ba a kanta muke magana ba yanzu, a kai dangin ba a kashe yayan mu a kai matan mu, Allah ka kawo da annoban Najeriya. To amma yan Najeriya sun ce kun bar wuta tana ce amma kuna cewa laifin hayaki ne. Ayan muka zo ba mu kaɗai muka batta ba layi za a bin an je lahira inda laifin da na wasu yan baya ba an fi mu laifi dan su suka batta ta rura ai ko kuma yan kwana idan yan kwana ba su da isasshen mota da isasshen ruwa kullum ta Allah ba suna kallo gidan mai zai kone ba suna kallo gidan mai zai kone Kabiru Allah ka kare mu. To matsalar tsaro da ake yayatawa da ɗaura shugaba Tinubu laifi abin bai kai haka ba in ji ministan tsaro da Tabella Mutawalla Muradin. Ai su suna iya kokarin su sun san kokarin shugaban kasa. Kuma su ma sun san kokarin da suke yi sun san kokarin jami'an tsaro soja da 'yan sanda da DSS sun san ai addu'a ce tamu kuma tun da shugaban kasa zai bude baki ya roki Allah kuma ya koka Allah ya ce Allah ka warware mana kaza ka kawo mana karyan kaza kuma ya bai 'yan Najeriya hakuri wallahi Allah zai duba Tinubu zai kama dauki cikin gaggawa za mu samu dauki a Najeriya. Alhaji Garba hannun da ya shanye ya kamata a bashi tukin mota. Ai Kabiru ko alkhairi ma bai cika dorewa ba ana yin sa ya kare a daina. Bare sharri wallahi sai Allah ka karshen wannan sharri na Najeriya. Ni dai baka an samu tambaya ba wanda hannun sai shi ya kamata a bashi tukin mota. To ba to bai sanya hannu ba zai iya tuki ba ka gaya maka hannun da ya gudure gaba daya. Ai mai sanya hannu yana iya tuki yana iya faskare yana iya abubuwa da yawa. Mai hannu yana iya kama buhu ya paralyze na tukin mota. Sai kama buhu ya daga buhu ma. Ina ruwa ka ga lalura fa daban. Kuma kokarin mutum ba shi ne kokarin abin da zai iya zai yi ko? A Alhaji Garba matsalar tsaron nan da ya baka so a ce kun gaza. A'a ni fa abin da ya fi damu na kenan tsaron nan. Ai ko mun gaza ko mu gaza ba ai ba za mu iya karewa ba. Assalamu alaikum barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.